Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa sabbin dokokin haraji za su shafi duk masu samun kuɗi ta kowace hanya, har ma da masu aikin karuwanci. Shugaban kwamitin sake fasalin haraji na shugaban ƙasa, Mr. Teo Oyedele, ya bayyana haka a yayin wani taro a Lagos. Ya ce doka ba ta rarrabe halak da haram ba wajen samun kuɗi. Abin da take tambaya shine, ka samu kuɗi ne daga hidima ko kuma kaya? Idan amsar ita ce wajibi ne a biya haraji. Sai dai ya bayyana cewa kuɗin da ake aikawa 'yan uwa, abokai ko wani ba tare da sun yi wata hidima ba, ana ɗaukar su kyauta ce, don haka ba za a ɗora musu haraji ba. Sabbin dokokin da suka shafi wannan tsarin sun haɗar da Nigerian Tax Act, Nigerian Tax Administration Act, Nigerian Revenue Service Establishment Act da Joint Revenue Board Establishment Act. To tambayar ma nan ita ce, shin ya dace gwamnati ta fara karɓar haraji daga masu aikin karuwanci da ma kowace hanyar samun kuɗi, ko kuwa hakan zai ƙara rikitar da al'umma ne? Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.